sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sannan mu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna roƙonku da idan kai farkon shigowa ne da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawan sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Yadda ake saduwar aure ga ma'aurata kawai. Ki jawo hankalin mai gidanki ta hanyar kwalliya da mai kyau, saka kaya masu jan hankali, turare mai kyau da kuma yi masa kalamai masu jan hankali. Mai gida, ka tabbatar kana cikin tsaftar jiki da ta bakinka. Kada a ce kullum bakinka yana wari baka brush, don haka bakinka za su zauna kullum cikin datti da ƙazanta, wanda ran ka shiga cikin jama'a za ka ga kamar ana gudunka. Karka tunkari matarka bakinka gaba ɗaya suna ɗoyi. Ka je mata da salon soyayya, ka rungume ta tare da sumbatar ta, ka yi wasa da ita sosai. Wannan zai ƙara maka danƙon zango. Don haka karka je cikin sauri sosai, ka dinga mata kalamai lokacin da kuke saduwa. Wannan zai ƙara maka daɗewa. Ka dinga shan shayen itace, ka dinga shan 'ya'yan itace kamar kankana, ayaba, lemo da dai sauransu. Ka dinga motsa jikinka, wato exercise a turanci, zai taimaka maka sosai wajen ƙara kuzari lokacin jima'i. Ke kuma mace, karki saki jiki kawai ki ce mai gida ne zai yi komai, ke ma ki yi iya ƙoƙarinki, irin su shagwaba, ɗan lankwahe-lankwahe irin naku na mata. Allah ka ba ma'aurata musulmai zaman lafiya da 'ya'ya na gari. Wallahu aula wa auladukum.